kuna ina ne ku da mutum ya fito ba magana ku duba mai gida ku ga kalau yake ko ba kalau yake ba. Na fito zan fita ma ba za ku ce da ni a da lafiya ko Allah ya bada sa'a ba. Ke wai ina. Ke. Allah ke kin je kin yi da ka. Wannan aure yake ce ka auro mace kamar ka auro baro. Ba ku da Allah mu magana kin ma fi ni tsayi da kika hauna. Kina jina? Ki je ki ɗebo kayan ranka ta kaf duk wata sutura da kika santa wace. Ki wanke min ita tas ki shanya mun su duk akan igiya. Idan sun bushe zaki bi amarya. Wanki fa kace? Eh. Wanki zaki min. Zaki min wanki ba. Ba zan iya ba. Amarya. Ya amarya. Ke. Go. Da kin cikin koyi yake fuskar ki nuna ki ta wannan ki ta tusa daki. Za ta wanke min kana gaba daya idan ta wanke za ta baki. Ki goge min su ke kuma ranka ta kaf ki kawo min su cikin daki na ki aje mu. Ya maka da kai. Me? Ce maka ne zan je unguwa. To kuma zuwa unguwa ma yar hamuwa ce ke duk inda duk da inda muna take da ba inda zaki saki mun gugar. Gaskiya. Maganar Allah maganar Annabi ba haka maka da kai ba. Ni ba zan iya maka wani guga ba. Ba mu yi da kai in ka auro ne zan zo in zama maka mai guga ba. Ba za ki mun guga ba? To kin ga ba kun ga ba irin wannan kuntata da kuke yi. Duk matar da take kuntata mijinta take tsawwala mar kar ku manta cewa Allah ya tsine mata kuma annabin Allah ma ya tsine mata. Ke ni ba zan boye muku ba ma fa. Yanzu mata zan kada guda biyu suna nan suna jira na dogwaye farare a aljanna. Da na mutu suna nan suna barka da zuwa jira suke kawai in je su auren. Dan da kai ka mana shiru kai din har wani na kirki ka sani da zaka ce matan aljanna to mu ma kamar yadda kake ikirari mazan aljanna suna can suna jiran mu maza 70,000 mu mutu su aure mu. Mutum 100 dai zaki ce dai mutane 100 mai dai. Maza 70,000 aljanna. Ku ce kawai ku lahira da za ku karuwanci za ku. No. Wallahi karuwanci za ku lahira. In ba iskanci ba. Gidan uban wa za ku kai maza 70. Can inda zaka kai mata guda biyu. Oh to. Daɗin ta da aljanna ba ido.